a kai rayuwar nan wallahi yanzu gaba ɗaya ba daɗi. Sai a turo. Rashin kuɗin nan ba ƙaramin damun me yake wallahi, kai inda da kuɗi da wani abun ma ba za ka yi ka ba rayuwar. Me mutum zai yi? To mutum me zai yi kawai mun samu mu amshi goya mun sana'an kenan. Baba yanzu ba ya wani gyara. Na wata kita nan zai tafiya. Ya ga gaya musu. To ya haka yi ne? Ba yin kwale. Ba haka yi ne yan mata. Sai ba mu wayan nan. Ya zan yin bara wayan, ki ji ba zan bayar da wayan ba naka ne. Kina ja kenan? Wayo. Ba zan bada ba. Bara ki bada ba. Ba zan bayar ba. To ke ki bashi wayan mana, kin tsaya marin ki yake yi. Ki bashi wayan mana. To a kada ma ta bayar mana ba ka wacce kawai. To gashi. Mu da Allah ya sa. Mu da Allah ya sa. Allah ya saka mana. Zaman kashe wando zan turo yayana ya an samu. Duk wanda za ku turo. Muna nan muna zama kawai aka ba wani aiki. Na kasa wannan ta hude ni ma zan je in bude kawai. To shikenan Allah bar sa abokina, Allah bar sa ya wuya. Tuwai ne. A nan gurin? Ga su nan. Ga mu nan. Kai kalmo musu waya? Ni na karba ta karfi ce ko za a karba ko kana da karfin ne? Ina da shi. To tunda kai mai karfi ne ka zo ka ajin waya ka je ku buga da shi ku gani. Karfi ne kana da jarumi ne? Kai jarumi ne? Jarumi ne. Ke zai mai kike bukata? Za ka ba su waya ne su kuwa? Ba yanda za a ba su waya. Ba za ka ba da Sai mun taba. Taba ni da kai? To da ke ni. Gana ni? Kuma ma cara. Ya ke ne ya bayan waya. Ga wayan nan, dauka mana bayana ka dauka, kayan ka ne dauka.